Shi ido nasa ne kallo, hankali shi yake lura. Rabu wanda ya soke ba kyauta, in ya baka ba mai iya kwace ta. Zance nake da hujja na nanata, kalmar da ne ku gano duk aikinta. Kwasa ta yi daidai kan gabarta. Duk wanda yake da rabo haka na san shi ke dacewa. Shi mai haƙuri ya daɗa wata rana zai yi morewa. Kafin a kira ka wani tilas sai kai jajircewa. Dan na koya kan sarta na gado na rike hujjata. Kafin tafiya ta tafi fara akan yau ta. Nazari sai ta tunani shine jarin marubuta. Su faɗa kuma ai karɓa sannan har ai bitar ta. Iko daga Allah ne kai nuwa in kun ga saranta. Duniya tana da kyawun kallo. Duniya tana da kyawun kallo. Ga yawa kuma da sofar kwallo. Ga yawa kuma da safar kwallo. In ka bi ta gaba ta yi maka gwalo. In ka bi ta gaba ta yi maka bala. Sai ta barkatan kana ta haƙilo. Mai kula shi kan kira ta makaranta. Harshe ya furta kairi ya bar shari. Lala ya bar shari. In kai kyauta kar wata rana kai yo gori. Kar kai gori. Kairi ko shari in kai kanka zai tasiri. Alkhairi baya faduwa ƙasa na gane. Lallai ko na gane. Na ƙasa naka in ka dafa mar haka daidai ne. To daidai ne. Duk wanda ya fi ka bashi girman sa hakun ne. Da nazari aka san ma'awarka, ni na fi so na gane a fahimta. Baki na tintini na yi masa sakata. Na kyale